بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وجعلنا من الماء كل شيء أي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. منا أنا كسر بني غوندا كشيما بلاكو واتون بروجيت نموكي نا شكرانا واتو 2019 suna godiya kwarai Allah ya saka da ansar alkhairi Allah ya biya bukatun su wanga ruwan da aka zo anka musu ruwa ne da yake yana taimakon community da dama ba wani mutanen da ba su amfani da wanga ruwa cikin wanga to muna roko Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya biya bukatun su kamar yanda suka zo suka taimaka da wannan ruwa Allah ya ba su isa'a su zo su yi irin wanga dewa unguwan nan ansar mun gode Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya biya bukatun ku duk inda kun ka fito ku yau ka sa kudin ku cikin wannan abin Allah ya biya muku bukatun ku Allah ya sa ku dace Allah ya sa ku fiaka bukatun ku zairi da badali Allah ya biya muku ba abin da zamu fadi muku shede mu ce ansar mun gode ansar mun gode ansar mun gode jazakumullahu khairan jazakumullahu khairan jazakumullahu khairan assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, that's one of the elders of the community. Pray inshallah, Salah Musa, Saladin Musa. May Allah richly bless you. May this be a source of Jannah to you and your entire family. I'm happy and blessed to be part of this wonderful project. May Allah richly bless you. May this be a source of Jannah to you and your entire family, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.